Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa waɗanda suka kunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa waɗanda suka kunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a To jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su daman bayyana manufofinsu da kuma ra'ayoyinsu dangane da abin da suke ganin cewar za su iya kawowa wa al'umma a mazaɓunsu idan aka zaɓe su. Hakanan kuma mukan tattauna kan wani maudu'i da ya shahara wanda ya ji hankalin 'yan ƙasa wanda kuma al'umma suke ta magana a kansa, inda muka gayyato masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki masu sharhi akan al'amuran yau da kullum domin wato tattaunawa a cikin shirin. Hakanan kuma 'yan siyasa gare ku dama ne a gare ku da za ku iya zuwa ku zo ku sai fili a gidan nan a cikin shirye-shiryen mu domin bayyana ra'ayoyinku da kuma manufofin ku kuma talata hajjashin ku daga wato 'yan takara daban-daban. Yau ma kamar yadda aka saba, suna na Abdulfata Hassan da zan jagoranci shirin, inda a yau shirin ya tare da babban bako ne wanda yake kuma ba bako bane a dukkanin shirye-shiryen mu na wannan gida, wato a comrade NASTURA ASHIRU Sharif, wanda yake dan gwagwarmaya ne wajen kwatowa al'umma haƙƙinsu, wajen ganin cewar an yi adalci, wajen ganin cewar ba a zalunci kowa ba, wajen ganin cewar al'amura sun daidaita, wajen ganin cewar kowane abu an sanya shi a gurbinsa da ya dace. To NASTURA ASHIRU Sharif dai ba bako bane a gidan nan, ba bako bane a dukkanin wato shirye-shiryenmu na wannan gida, tare da fatan za su kasance da mu, wanda a halin yanzu da nake wannan magana bai riga ya ƙara so ɗakin shirye-shiryen namu ba, amma da insha Allah rabbi daga nan zuwa kowane lokaci yana iya ƙara sowa. Inda yau za mu tattauna maudu'in namu ne dangane da batun maganan barazanar wato da ake samu na wani babban lamari dangane da batun nan da ake cewa wai sai da ƙuri'u. A'a,
al'umma menene ya kai ga za mu iya sai da ƙuri'armu? Me ya yi zafi? Menene yake damunmu? Wani talauci ne ya same mu da za mu iya sai da 'yancinmu? Yanzu ma ka tsaya ka yi rijistan zaɓe, ka sha wahala, ka samo katin zaɓenka, ya ka ƙare barantana kuma ka sha wannan doguwar wahalan wani kawai rana ɗaya ya zo ya ɗauki naira 3,000 ko naira 5,000. Kai ni yau ko miliyan 1 zaka bani ba dan iya baka katin zaɓe na ba, saboda katin zaɓe na yanci na ne, katin zaɓe na abun alfahari na ne, katin zaɓe na zai iya canza min rayuwata, katin zaɓe na zai iya canza wa ƴaƴana rayuwa, katin zaɓe na zai iya canza wa kowa. Saboda da wannan katin zaɓen ne zaka je ka haɗa ƙuri'u ka zaɓi wanda kake tsammanin zai yi maka adalci, wanda kake tsammanin zai kawo maka ababen jin daɗi na rayuwa, wanda kake ganin zai kare mutuncinka, zai kare kimarka, zai kare darajarka, zai kare dukiyarka, wanda yake kowaye ne. Da wannan katin naka na zaɓe shine zaka je ka. Don haka kar wani ya yaudare ka, kar wani ya yaudare ki wai da nufin cewar wai kawo katinki ko kuma kawo katinka ko kuma wata kungiya ko kuma wasu su fake da wai za su zo su wayar da mutane kai. Duk ƙarya ne. Katin zaɓe ne. Ku zauna da katinan zaɓen ku a gida. Duk wanda suka zo su wayar muku da kai dangane da muhimmancin yin nagartaccen zaɓe, dangane da muhimmancin yin zaɓen karan kansa, dangane da muhimmancin irin mutanen da ya kamata ku zaɓa. Amma duk wani ƙungiya, duk wata ƙungiya, duk wani mutum, duk wani basarake, duk wani mai faɗa aji, duk wani ɗan siyasan da ya zo ya ce wai a tattaro masa wai ƙuri'un mutane, wai katunan zaɓensu, kar ku yadda. Wannan abu ne wanda za a je a yi wani abu wanda ko ba ku sani ba, ko kuma a ce maka wai a'a wani tallafi na zaɓa. Ba gaskiya ba ne, wannan ƙarya ne, ba adalci ba ne. Duk wanda kuka gani ya yi yunkurin ya zo shi wato yana ma tambayan wai zai sai katin zaɓen ku ko kuma zai ba wa kuɗi ya wani abu da katin zaɓen ku, yi maza ku sanar da hukumomin tsaro mafi kusa. Ba ga PDP, ba ga APC, ba ga Labour, ba ga NNPP, kowace jam'iyya ne, kowa ne, kar ku yadda ya amfani da ku wajen tada zaune tsaye wajen harkokin zaɓe. Yau waɗannan su ne ababen da za mu iya tattaunawa a cikin shirin namu, inda shi NASTURA ASHIRU Sharif zai mana ƙarin haske, wanda idan ba ku manta ba ko a cikin satin da ya gabata ita wato ƙungiyar wato dattijan arewa wato mai magana da yawon ƙungiyar wato Hakim Baba Ahmed ya bayyana damuwar kungiyar dangane da yadda aka ce akwai zarge-zargen da yake nuna cewar akwai wasu mutane suna zuwa suna sayan ƙuri'un al'umma, wanda kuma hakan ba daidai ba ne, ba adalci ba ne, babu gaskiya a ciki, ƙarya ne kawai tsagororonta. To don haka kun ga ya kamata mu guje wannan. Ita ma hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta bayyana damuwarta da kuma takaicinta, sannan ta ce za ta saka kafar wando ɗaya da duk wani mutumin da yake da niyya ko ya ji a zuciyarsa ko ya ji a ransa ko yake da niyya ko yake son aikatawa ko yake son ya bayar a yi masa, za su saka kafan wando ɗaya da shi dangane da batun wani magana mai sayan ƙuri'u, musamman ma ranar zaɓe. Duk wanda suka kama ba za su sassauta masa ba. Duk wanda suka kama tun da suka ce za su yi sa'insa za su sa kafar wando ɗaya da duk wanda suka kama da nan, to kun ga ko mutane ya kamata a guje, kar wani ya zo unguwarku ya ce a malam ga wani naira 100 din da Allah akwai gidan wane da wane da Allah a ce su zo su kawo katunan zaben su kaza da kaza. Wannan makirci ne, makarkashiya ce, manakisa ne, kitimurmura ne, gunzugulu ne. Don haka kar wani ya zo shi ya yadda ya yi wannan abin. To waɗannan ababe su ne muke ganin cewa za mu yi tattaunawa idan bakon namu ya samu karasowa daga nan zuwa kowane lokaci kamar yadda na bayyana muku. Kuma kuna iya kallon wannan shiri kai tsaye a kan shafukanku, musamman ma akwai wani wani link da muka tura muku a shafinmu na Facebook, wanda kana iya kallon shirin nan yadda ake gudanar da shi kai tsaye a halin yanzu, wanda suke da lambobinmu na WhatsApp. Kuna iya yin magana a kan wannan lamba da ake sanya muku shi akan akwatunan talabijin ɗinku. Kuna iya yin magana ta WhatsApp, saboda sai a tura muku shi wannan link ɗin, wanda da zaran ka buɗe
in an ɗauke wuta ma ga wayar ka na a hannu za ka iya kallon wannan shiri kai tsaye duk inda kake a faɗin duniya. To masu kallo a yanzu kan kafin mu ci gaba za mu ɗan je hutun rabin lokaci alabashi da muka da shirin sai ɗara muka sai mu ce a dakace mu. kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa waɗanda suka kunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Ga Kaftan TV na Hausa. Kaftan TV na Hausa. Mata maza duka sai ku kamo. Ga Kaftan TV na Hausa. Tsofaffi sai ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Har da matasa duk ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Yan mata sai ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Yara ƙanana duk ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa. Ga Kaftan TV na Hausa. Ba musu kuma babu jayayya bishiya ita ke darasa. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu kware a fage na aikin mu ake kallo a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa. Ga Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
yabawa. Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a ta shoshi. Ga Kaftan TV na Hausa. Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da koshi. Ga Kaftan TV na Hausa. Inuwa muke ba mu gaba ba mu fada kuma ba mu kyashi. Ga Kaftan TV na Hausa. Muna da best kuma mun zama best fagen broadcasting ga kowa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu. Ga Kaftan TV na Hausa. Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke ayi kwaikwayon mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa. Ga Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa. Ga Kaftan TV na Hausa. Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa. Sabitin ku karba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa kamar nan mun fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa. Kaftan TV na Hausa. Mata maza duka sai ku kamo. Ga Kaftan TV na Hausa. Tsofaffi sai ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Har da matasa duk ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Yan mata sai ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Yara ƙanana duk ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa. Ga Kaftan TV na Hausa. Ba musu kuma babu jayayya bishiya ita ke da rasa. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Fadakar ilimar nishadarwa ayyukan mu suke a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu kware a fage na aikin mu ake kallo a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa.
san ba kamar mu a duk tashoshi. Ga Kaftan TV na Hausa. Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da koshi. Ga Kaftan TV na Hausa. Inuwa muke ba mu gaba ba mu fada kuma ba mu kyashi. Ga Kaftan TV na Hausa. Muna da best kuma mun zama best fagen broadcasting ga kowa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimin nishadarwa al'umma mu suke yabawa. masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku kafin zuwa hutun rabin lokaci na bayyana muku cewa muna tare da shahararren dan gwagwarmayar nan wato mai son mai yakan zalunci mai tabbatar da adalci mai son ganin cewar an zauna lafiya a ƙasar nan mai son ganin cewar komi an saka shi a muhallinsa a ƙasar nan wato wanda ba kowa bane illa NASTURA ASHIRU Sharif. Ranka da ɗaya ne maka barka da zuwa. Assalamu alaikum. To wa alaikum salam. To barka dai. A masu kallon mu kamar yadda na faɗa shaida muku cewar a yau maudu'in namu za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne kasancewar yau Laraba a yau ne shirin ma ke tattara inasa sai kuma ranar Litinin idan Allah kai mu kamar yadda kuka sani. Inda za mu tattauna ne dangane da mu dubi zaɓukan shekara ta 2023 da kuma irin matsalolin da ake hankoron ake ganin cewar za a iya samun su da kuma waɗanda ake ganin cewar za a iya shawo kansu da waɗanda suke zamowa barazana ga zaɓukan na shekara ta 2023. Amma kuma kowane lokaci akan jiyo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ba da tabbacin afuwan yau fa ba a sha shayi ba gaskiya yana ba tabbacin cewar za a yi zaɓen nan kuma an tabbatar masa cewar zaben nan zai yi kuma za a yi cikin lumana da kuma kwanciyar hankali yadda ya kiran 'yan kasa da dai makamantansu. Haka na an jiyo shi ma shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa farfesa Mahmud Yakubu yana ba tabbacin cewar za a gudanar da zaben nan kamar yadda aka tsara shi a shekarar 2023. To a ranka daɗe babban almuhin da aka ta samu yanzu ƙungiyoyi da yawa suna ta kuka suna ta ƙorafe-ƙorafe dangane da cewar akwai wani abu da yanzu ake yin sa ta ƙarƙashin ƙasa wato wanda ake ta wato shammatan mutane da cewar ana zuwa ana sai ƙuri'unsu musamman mutanen karkara ake shiga lungu da sako na sassan ƙasar nan sai a ja tara mata a ce musu kawo katunansu na zaɓe ko kuma dai su yi wani abu dangane da wasu makamantansu. Wani irin ƙarin haske za ka yi wanda ƙungiyar ta arewa ta mai magana da yawunta dakti a shi wato Dr. Hakim Baba Ahmed shi ma mun jiyo shi yana Allah wadare dangane da wannan abu me kake fahimta dangane da lamari? To assalamu alaikum jama'a barkamu da wannan lokaci. Hakika a wannan karni da muke ciki da wannan shekaru da muka yi kusan shekaru 24 karkashin wannan demokradiyya a ce da duk irin abubuwan da mutane suka gani daga 1999 zuwa yanzu 2023 a ce har yanzu mutane suna iya yadda su sarayar da ƙuri'a da haƙƙinsu saboda ɗan wani abu da za a ba su da bai kai ya kawo ba wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Aƙalla a kasara mutanen ƙasar nan sun yi yunƙuri mai kyau a 2015 inda suka haɗu suka tabbatar da wani sauyi da ba taɓa samunsa ba a Najeriya tun da muka sami 'yancin kai. A ce jam'iyya mai mulkin ƙasa 'yan ƙasa sun taru sun sauke ta sun ɗauko jam'iyyar adawa sun kafa a gwamnati. To mun samu wannan tarihi a wannan zango na demokuraɗiyya da muka zo. To a halin da aka shiga a wannan zango na 2015 zuwa yanzu da abin da mutane suka gani da irin canjin rayuwa da aka gani a rayuwar ƙasa wajen tsadar abinci da wasu abubuwa da sauransu, amma a ce a wannan halin har mutane za su yadda su je su sai da katin kada ƙuri'a su ga wasu 'yan takara, to wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne kuma abin ɓacin rai. Shi ɗan siyasa yayin da ya fito ke neman shugabanci duk abin da zai yi ya kai ga nasara zai yi. To amma kamata a ce shi kuma ɗan ƙasa da ya san kansa bai kamata ya bari ya sai da 'yancinsa ya sarayar da mutuncinsa da 'yancinsa da 'yancin 'yan uwansa da 'yan ƙasarsa, domin wanda ya sai da ƙuri'ar zabensa ba wai kansa kaɗai ya cutar ba, ya ha'inci al'umma baki ɗaya, ya ha'inci kanshi,
ya ha'inci 'ya'yan shi, ya ha'inci jikokin shi da jikokin al'umma duk da suke tare da shi, ya ha'ince su. Saboda me, duk mutumin da ya zo ya baka kuɗi ka je ka kaɗa ƙuri'a a kan yaƙin ne kai zaɓen shi, to ka tabbatar da ka sai da 'yancinka, kuma ba ka da ikon fitowa ka ce an kawo wani tsari a wannan gwamnati da bai maka ba, ko ka ce wanda ka zaɓa ya yi watsi da kai ya fita sha'aninka bayan zaɓe. Wannan duka baka da ikon da za ka wannan magana. Domin misali yanzu kamar irinmu da muke ƙoƙarin kullum muna yaƙi mu ga cewar an yi abin da yake daidai, an yi abin da yake mai kyau a ƙasa. To yayin da muke ganin irin wannan abubuwan, dole gwiwa mu ta sanyi, dole mu haƙura mu daina, mu koma gida mu kwanta mu kalli kawai abin da zai faru. So da me kana kallon cewar duk yunkurin da kake yi ka sai da ka ɓata lokacinka, ka shiga rigima da wasu mutane sai kallon ka zo da abu na tunan kulle-kulle da suke yi mara amfani. Amma su kuma 'yan ƙasa a ce har yanzu tunaninsu yana zuwa wannan waje da za su je su ba da ƙuri'arsu su karɓi, kuma abin takaicin shi ne abin da ake ba su bai kai ya kawo ba. Jiya ake min waya daga Zaria ake ban labarin wani mutum ya ji ya sai da tasa ƙuri'ar ya ba da voters card ɗin nashi, an ba shi 700. Sai ya zo kuma kashi gari sai ya karɓi na matar shi, ya je bayar aka ba shi 500 ya bata, ya kai mata 200 ya rike 300, ya ɗau 200 ya je siyo kwalin, ya je siyo taba wai da 200. Yanzu matar tana ta bin sai ya nemo mata ƙuri'a ta, ya ce ayi wannan 300 da aka me ma za ta je ta zaɓe da shi. To kaga yanzu wannan a halin da Najeriya take ciki, ko 2000 aka baka, 2000 ba za ta iya ɗaukar ɗawainiyar abincinka na kawai daga asubahi zuwa dare ba za ta ɗauke shi ba. To me amfanin wannan abin? Shi ɗan siyasa ba yadda za ka yi da shi, duk yanda zai bi wani cuta ko magudi ne da zai ci zaɓe zai yi. To amma idan mutane suka fito suka ƙiyarda, a kawo kuɗi suka ƙiyarda, suka yi zaɓe bisa wato nagarta da cancanta, cewar mu cancanta muka kalla, wane muna kallon shi ne zai fi mana alheri, na haka shi za mu zaɓa. To kaga shi wannan da aka zaɓa ba shi da ikon yi wa mutane abu na sarransa, musamman kuma idan su mutanen za su yi abu guda ɗaya, wanda tun shekara 5 baya nake kiran mutum arewa su fahimci haka, cewar zancen ku je ku yi zaɓe ku ba ɗan takara shugabanci, amma ku je ku kwanta a gida duk abin da ya zo da shi ku yi shiru, to ba zai taɓa sa ku samu gwamnatin da kuke bukata ba. Idan mutane suka yi zaɓe, ɗan takarar nan kan ya zo ku zaɓe shi, in ɗan majalisa ne, in gwamna ne, in sanata ne, ya faɗi irin ƙudurorinsa da abin da yake tunanin zai yi muku na gyara da tsari na rayuwa da abubuwa. Daga lokacin da ya karɓi mukami kuka ga ya fara tafiya, kuka ga ya yi biris da wa'ancan alƙawura da yi, to tun daga ne kamata ku tashi tsaye ku ce ba ku yadda ba. Ba haka muka yi da kai ba. Haka idan ya zo da wani tsari da zai cuce ku, cutar da ku, to sai ku fito kwai da kwarkwata ku ce ku ba ku yadda ba. Ba kwa san, tunda dai ku ake shugabanta, ba ku yadda da wannan sabon tsari da aka zo da shi domin zai cutar da ku, zai cutar da rayuwarku. Amma a ja baki a sa shugaba ido, a zira ma ido, to ba lalle ne ka samu shugaban ya yi abin da ya cancanta ba. Amma idan ya zo da abu na sarrai aka fito aka ce ba a yadda ba, to gobe ba zai iya kawo abu irin wannan kai tsaye ba. Shi yasa abin da nake kira ga mutanenmu, ko kun yi zaben mutanen kirki, to kar ku guje ku sa ido ku ce wai shikenan a ko dan mutumin dan kabila ta ne, ko a dan addini mu ɗaya da shi, ko a dan state din mu ne, ko a dan ni na zaɓe shi, sai ya zo da abu da zai cutar da ƙasa da al'umma a zuba masa ido. Wannan kuskure ne. Wannan shine abin da mutanen ƙasa ya kamata su gyara a cikin tsarin zaɓe. Kuma kirana ga wannan abin shine, in har mutane sun sai da ƙuri'unsu a wannan lokaci, to su jira abin da za su gani daga nan zuwa 2027, sai ya ninka duk abin da suka gani na rashin daɗi daga 1999 zuwa 2023 ɗin. So da haka mafi alheri mutane su tsaya su zaben nan bisa cancanta, su kalli cancanta. Na sha gaya mutane, idan kun ce cancanta za ku gane cancanta, duk ɗan takarar da ya zo muku ko a majalisa ko a gwamna ko shugaban ƙasa, ku auna ku gani a baya da aka bashi riƙon al'umma, amana al'umma, yayayi in ya taɓa yi, ya kawo abubuwa na ci gaba,
ya kula da damuwarku, ya nuna damuwarku damuwarsa ce, ya tsaya muku lokacin da kuke bukatar a tsaya muku, ya kawo abubuwa na ci gaba da ci gaban ƙasa, yana da gogewa da wayewa da ƙarfin da zai iya tafiyar da ofis da yake nema ya nema. Wa'annan duk su ne abubuwan da ya kamata ku auna, shine za ku gane cancanta. Shi ne zai sa ku gane cancanta. To ni kullum matsayina kenan a game da wannan zaɓe. Kuma kullum na gaya mutane kar ku ce kada 'yan ƙasa su ce za su mai da hankali akan abu guda biyu. Na farko su ce kawai a zaben shugaban ƙasa shine muhimmi a gurinsu, wannan kuskure ne. Idan ka zaɓi shugaban ƙasa na gari ka tara masa lalatattu a majalisun ƙasa, to baka taimake shi ba. Baka taimake shi ba, saboda duk abin da zai yi ba zai samu haɗin kan majalisun ƙasar ba. So da haka kana buƙatar ka zaɓi sanatoci mutanen kirki, ka zaɓi majalisar wakilai na kirki. Sannan matsalolin arewa, mu musamman arewacin Najeriya, matsalolinmu a kaso 100, kaso 70 na matsalolinmu matsaloli ne da suka shafi gwamnoninmu ne ya kamata su yi maganta su ba gwamnatin tarayya ba. Ta yaya za ka yi ka samu maganin matsalolinka? Bari in baka misali. Yanzu tsakani da Allah, in ka kalli yadda gwamnonin kudancin Najeriya, musamman mu ɗauki kudu maso yamma, south west, ƙasar Yarabawa, yadda gwamnoninsu suke tafiyar da sha'aninsu kansu a haɗe, harkar tsaronsu da harkar tattalin arziki da wato yadda suke alaƙa tsakanin jihohinsu, har suna da ma'aikata da take kula da wato integration ɗinsu, haɗewarsu da yadda za su kai kawo a tsakaninsu. Haka na arewa suke yi? Ko akan harkar tsaro na arewa sun kasa haɗa kansu su ba da gudunmawar da ya kamata su bayar. Sannan na biyunsu ba sa iya tirsasawa gwamnatin tarayyar ta yi abin da yake haƙƙinta, ko akan harkar tsaro, balle mu je ga harkar kasuwanci, balle mu je ga harkar noma, balle mu je harkar lafiya, balle mu je maganar makotaka ta zaman kewa tare. So da haka kana buƙatar ka samu gwamnoni ingantattu, lafiyayyu, kuma masu manufa. Masu manufa. Ta yaya za ka samu gwamna mai manufa? Shine kowanne ka duba tarihin rayuwarsa. Ya taɓa riƙe amanar aiki a gwamnati, ya aiki, kasuwanci ya yi, a'a siyasa ya yi, a'a aiki a kamfaninnika, to sai ka duba wannan. Ɗaya kenan. Na biyunsu, ka kalli suwaye mutanen da yake yawo da su a matsayin abokan yakin neman zabensa, domin daga cikinsu da yawa daga cikinsu su za ka gani in ya kafa gwamnati. Idan ka gan shi da mutane sahihai masu nagarta, wannan ma zai taimaka maka wajen yin ɗaukar hukunci a kanka. Sannan sai ka dawo shi ma ka zaɓi 'yan majalisa cikakkun mutane wanda suke da wayewa ta zamanin nan, wanda suna da ilimi, suna da wayewa, sun san me duniya take ciki a yanzu. Wannan rashin 'yan majalisu nagartattu a arewa yana daga cikin abin da ya ba gwamnonin arewa dama suke tashar holiyarsu da abin da suka dama, saboda sun kai matsayin da yanzu 'yan jagaliyansu suke ɗauka ma suna tsayarwa a majalisun, su zo zauna a majalisa. Mutum ya zo zauna ma bai san me aikinsa a matsayinsa na ɗan majalisa ba. Kaga ɗan majalisa ya koma ɗan sai kayan gwamna, ko kaga sifika, a ce sifika na majalisar jiha, ka gan shi ya zo ya zube, ya girmama gwamnan, amma ka gan shi ya zo ya tsuguna ya sa gwiwarsa a ƙasa ya zauna akan kare yana magana da gwamna, saboda bai san aikinsa ba. Aikin da yake na kurin a raba musu kwangiloli, a raba musu ku ga naku, mu ga namu, gashi zan tafi asibiti, gwamna ya dala 20,000 ya bashi tafi asibiti. Shi ne abu ne ga musu. To amma idan ka zaɓo mutane na gari sai yayi, to za su tsaya su dinga yin dokoki da tsare-tsare daga majalisa da zai ciyar da jihar gaba, kuma za su tabbatar cewa ba su bar gwamnan ya sau hanya ya je ya ciyo musu basussuka ko ya sa mu a ciki, ya sa su a cikin fitina da tashin hankali ba. Shi sa kake buƙatar ka zaɓi 'yan majalisa na gari, ka zaɓi gwamna na gari, ka zaɓi shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya na gari. Shi sa na ce da kai haƙƙi ne namu mu 'yan ƙasa mu gyara shugabancinmu. Ba shugabanni ne za su gyara ba, mu ne za mu tirsasa su mu ɗora su akan layin da dole sai sun yi abin da sai mana abin da muke so, saboda mu suke mulka, kuma da ƙuri'an mu za su zama shugabannin. Yau da mutane su bani ƙuri'a jin shugabance su ba, a kaga wanda haƙƙin su a kaina, kuma wanda ya sai tirsasa nin wani abu. Amma da
muna ba wa shugabannin da ya kamata ƙuri'anmu sannan mu jajirce mu sa su a gaba, to ba za a bari a mana lalata ba. So da haka fata na shine mutane su gane wannan abu da suke yi ba abin kirki ba ne, kuma abu ne da zai cutar da su a yanzu, ya cutar da 'ya'yansu, ya cutar da jikokinsu. Allah kaɗai ya san iya inda wannan barnar da suka yi za ta kai. Kuma wannan abin da aka ba su ba shi ɗauke musu ɗawainiyar su ta rana guda, ba wai sati ba, ba wata ba, ba shekara ba, balle shekara 4. Ita kuma barnan aka yi ta, yin ta shi ya fi komai sauƙi, gyaranta sai ya ɗauki shekaru ba iya gyara ba. Don haka wani abu ne mara kyau. Muna kira ga al'umma su sa ido da ragowar ƙungiyoyi a kowane mataki. Duk inda ga wani mutum ya zo yana irin wannan abun, a san hanzarta a danƙe shi a miƙa shi hannun hukuma. Cewar ga abin da ya zo yana karɓar katin zaben mutane, yana ba su wani abu, yana tafiya da shi. So da haka a kai shi gaban hukuma, domin akwai dokoki da aka tanada da za su hukunta duk masu irin wannan abu. Na to a gurguje kusan zan iya cewa tambaya ɗaya akan wannan shi, so kuma jami'an hukumomin tsaro me ya kamata su yi dangane da wannan abin da yake faruwa? To hukumomin tsaron mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin duk yanda muke tunanin lalacewar jami'an ya wuce duk yanda muke tunani. Jami'an tsaron namu da dukka wanda kake tunani. Me janyo lalacewar su? Lalacewar shugabanci. Idan shugabanci ya lalace a ƙasa, to sai ya taho ya lalata dukka wani al'amari da ya shafi rayuwar al'umma da ƙasa baki ɗaya. Yayin da al'umma suka gane cewar shugabanninsu sun zama mutarakai, son zuciyarsu shine gaskiyarsu, kuma ba abin da yake gabansu illa cin amanar da aka danka a hannunsu, to kowa a kowane mataki sai fara gafiya tsira da na bakinki. Duk mutumin da ka bashi wata dama ya riƙe wani abu, to zai mai da wannan damar yadda zai yi ya azurta kansa, ya ci amanar da ka bashi, ya kuma musguna wa wanda ba shi da dama irin wannan. Subhanallah. To duk wannan abin sakamakon lalacewar shugabanci ne a sama. Ya gangaro ya dawo jiha, ya shiga je ƙananan hukumomi. To so da haka duk jami'an da kake bawa amanar ƙasa, za ka ga hankalinsu su ma ba akan amanar ƙasa yake ba. So da me suna kallon me na gaba da mu suke yi. Na gaba da mu sharholiyarsu suke yi, mu ma sharholiyar mu zai. Subhanallah. Shine wannan musiba. To Allah ya sauka. A gurguje za mu faɗa ɗaya wato maudu'in namu dangane da idan muka dubi wato badakalar da yake ta faruwa, wanda ake ta ganin cewa ana samun sa'insa tsakanin gwamnatin wato a abin shafi shi dan majalisar tarayya mai wakiltar yan kwashe gwiwa da wato shi honorable Muhammad Gudaji Kazaure da ya yi kirarin wani kwamiti da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kafa ya bashi wani aiki, kuma kwamitin nan sha matsayinsa na sakatare suka je suka bankaɗo wasu ababe da yawa dangane da abin shafi babban bankin kasa wato shi gwamna din MFLA da dai makamantansu, wanda kuma har da zargin cewa akwai waɗanda suke ta makarkashiya waɗanda suka hana shi ganin shugaban kasa Muhammadu Buhari domin gabatar masa da shi wannan magana din. An jiyo shi Malam Garba Shehu yana magana da mai magana da shugaban kasa cewar ai wannan kwamiti haramtacce ne, da haka ba su da hurumi. A da an taba irin wannan kwamitin su ma suka bankaɗo irin waɗannan ababe, har ma ya kira ni cewa idan har gwamnati ta tana da waɗannan kuɗaɗe ya kai ta biya basussukan da ake binta, ta biya wa jihohi har ta tsira da naira tiriliyan 10. Wannan bankaɗe da ake ta yi, wanda kuma har ya kai ga yanzu da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya dawo ba mu ji me yace ba. Sannan kuma akwai kuma ita jami'an hukumar farin kaya ta 'yan sanda wato DSS sun yi yunkurin kama shi wato gwamnan babban banki din kamar yadda su Gudaji suka bukata, amma kuma kotu ta dakatar da su, sun ce ba su da hurumin yin wannan, ya kamata su canza waɗannan ababen da suke ta wannan da shi. Waɗannan matsaloli da waɗannan kuɗi da ake ta wannan, da kuma yadda idan ka ɗauki Gudaji Kazaure wanda ake ganin cewa ai mutum ne kawai wanda yake ya saba da bakwaranci, watakila ma barkwanci ne yake kawa, me za ka iya cewa? To magana cewar ko shi na da barkwanci ko ba shi da barkwanci ba magana ba ce a cikin wani al'amari. Na'am. A rayuwa ta ƙasa yayin da aka fito da kalma ka ce akwai zargi akan al'amari kaza. Na'am. Mafi mahimmanci shine a tsaya a duba al'amarin. Ko a bakin waye. Ko a bakin waye fito. Ko daga bakin waye fito na farko kenan. Na biyun su kuma ina son ji hankalinka akan wannan. Kafin a rantsar da Buhari shugaban ƙasa. Na'am. Shi da shi ya zauna da CBN gwamna ya ce ba taɓa mabarnaci a ƙasar nan irinsa ba. Shi wannan CBN gwamna din. To. Shi Buhari. Ya ce an rubuta masa ya cire kuɗi daga asusun Najeriya 40 biliyan naira
a yan kankanuwar takarda mara headed paper kawai in takarda da ke ajiye office na za ka dan rubuta ko telephone number ko na ka dan yago ta nan a irin wannan aka sa 40 biliyan kuma aka fitar da kuɗin shi ya gaya masa ka shi Buhari. Sannan duk kudaden da ake cewa ana tuhumar Samba da Suki ana ta wannan kalaman da ake da duk kudaden ana faɗar daga gwamnati daga CBN aka ɗiba aka kai su aka yi wannan badakalar da ake cewa anya. Amma aka kama waɗanda aka tura kudin su kashe ba a kama shi wanda ya saki waɗannan kudaden ba. Kaji na farko? Na biyun su sarkin Kano Sunusi Murabus Muhammadu Sunusi. Wanda ba a Najeriya ba duniya duk ta yadda cewar masanin harkar tattalin arziki ne ya yi rike banki ya yi bankin shugaban bankin Najeriya ya fito ya gaya wa duniya cewar ya je ya ga Buhari ya fi sau nawa a kan badakalar da gwamnan bankin Najeriya yake tare da wasu 'yan uwan shugaba Buhari da wasu makusantansa a gwamnati ya tsari wanda duk duniya ba wata ƙasa da taɓa irin wannan tsarin a ce ƙasa ƙwaya ɗaya amma a ce exchange wato farashin canjin dala zuwa naira a ce an masa kudaden waje an masa wai hawa uku akwai abokaina da suke ma'aikatar kuɗi a nan Najeriya tare Abuja ni sun faɗa mu sun ce sun rubuta memo suka nuna gwamnati cewar wannan tsarin ba inda zai kai Najeriya sai halaka dole zamanto canjin kuɗi ne zamanto bai ɗaya amma ya guda uku saboda kurin ana so a azurta wasu mutane da suke kusa da shugaba Buhari. Wannan kalaman yanzu ma kai gogulin za ka gama gangan da sarkin Kano Sunusi ya faɗa a kan abubuwan. Ya ce kana zaune yanzu a cikin minti 5 sai ka zama biloniya. Idan ka yi waya ka ɗau waya kurin ka buga wa gwamnan banki ya ga dama sai ya ce to ya baka dala kaza a kowace kan dala ɗaya za ka samu naira 200 da wani abu a kanta. To yanzu wanda zai je siyo kaya misali kan muka ce ni ina da kamfani na yin magunguna ko a tamfofi da sai na siyo kayan aiki daga waje sai na je CBN a hana ni sai kai a kira ka dan uwan shugaba Buhari sai a baka allocation din kuɗin na wannan dollar sai in saya a hannunka akalla a kasara ka dora min naira 50 ko 60 ko 70 ko 100 akan kowace dala ɗaya sai na je na siyo kayana in na zo ya zan yi ba kayana zan kara kuɗi ba in yi in zo in kara 'yan ƙasa kuɗi ba ba haka zan yi ba don fita ba to duk musibar da ka gani a ƙasar nan a wannan gwamnatin ta Buhari kaso 70 na bala'in da muka gani na tattalin arziki wannan emaifalan shi janyo shi ka ji wani abubuwan da ya yi akwai abubuwan da ya zo ya dinga ba wa gwamnatin tarayya overdraft wanda ya wuce limit na financial regulation da policy na ƙasar nan da ya kamata a ba wa gwamnatin tarayya irin wannan overdraft din overdraft a Hausa a ce kamar wani bashi ne da ake ba gwamnati ta yi wasu ayyuka idan ta shiga cikin wani matsala amma a ka'ida sau da an san idan aka bata kuɗi ya kai wani level akwai matsala to dokar ƙasa ta ƙayyade dokar bankin ƙasa harkar tafiyar da kuɗaɗe na ƙasa ta ƙayyade wa ƙasar yadda za a iya yi kaji biyu na uku kenan ku na hudunsu wannan policies da duk yake kawowa sai da aka kai lokacin da shi wannan Emefiele duk wasu dokoki na tafiyar da harkokin ciniki kasuwanci banki insurance a ƙasar nan sai dai tattara su ya ajiye su waje ɗaya wato financial regulation policies na jira gaba ɗaya da zuwa ɗaya ya dinga amfani da ka ya creating sabon abu yau ya ɗora bankuna ya je abin ya crashing wato da ka yake tafiyar da harkokin bankin ƙasa hakkin bankin ƙasa gaba ɗayansa shi sa gaba ɗaya ya jefa ƙasa a cikin wani abin amma wannan abin da gudaje abin tausayi ne Allah ma ya sa ya tsira da ransa shine addu'a da ya kamata talaka su yi masa Allah ya kiyaye shi Allah ya sa ya tsira da ransa waɗannan mutanen za su iya halaka shi akan wannan abin da yake tofa ina gaya maka wannan na gaya ma gaskiya za su iya halaka shi akan wannan abin da yake kuma shi abin da yasa Emefiele kaga ko gezo ba zai ba saboda duk mutanen da suke kewaye da shugaban ƙasa a aljihunsa suke su yake ba duk allocation na wa'annan abubuwan da ake ba su suka tsaya masa da kuma wa'anda ake kallon kamar su ne iyayen gwamnatin su ba mukami ne da su a gwamnatin ba amma su ne a bayan gwamnatin to dukka gara ma kabals da wa'annan sun zama yau kasa kansa sai kansa za a kira su wa'annan
so da haka wayannan mutane su ne suke ɗaure gindin duk abin da MFL yake yi. Yanzu bari tambaye ka misali a hankali, an ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya, da farko gwamnati kundin tsarin mulkin Najeriya sai ya tanadan maka majalisa ta ƙasa, aka sa kai ministoci da za su kula da kowane bangare na rayuwar ƙasa, wanda duk abin da ministry za ta yi za a kawo shi majalisar ƙasa gaba ɗaya a tattauna shi a gurin, sai a yarda cewa wannan abin ga amfaninsa ga ƙasa ga rashin alfanunsa ga ƙasa, sai a yarda da abin da aka yi. Tunda wakilan al'umma ne a wajen. Na biyunsu a kundin tsarin mulkin Najeriya a masu bawa shugaban ƙasa shawara sunan mutum ɗaya ne ya kwalifi, aka fito da sunan ofis ɗinsa shine mai bashi shawara akan harkar tattalin arziki kamar yadda a constitution na Najeriya ministan shari'a shine wanda sunan sai fito karara a cikin constitution. To mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tattalin arziki shine sama da duk wani mai ba shugaban ƙasa shawara a bisa tsari na wannan demokuraɗiyya da muke ciki. Da an wa shugaban ƙasa wa'annan tane-tanade ne saboda me, saboda a taimaka masa wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, yadda na farko ba zai zo ya yi abu cikin rashin sani ba, tunda ba wanda za ka ce ka kawo shugaban ƙasa ya san komai, ka ce ya san lafiya, ya san ilimi, ya san kasuwanci, ya san ciniki, ya san noma, ya san aviation, ya san communication, ba zai yiwu ba. To yasa ake wannan tsari, dole in zai ɗauki hukunci sai ya samu masaniya ga mutane da suka san al'amarin sun ba shi shawara. Amma shugaban ƙasa nan ya tashi shi kadai yana ɗakinsa ko ofishinsa, MFL ya zo ma da takardu ya ce zai canja kuɗi na Najeriya cikin wata 2, zai kaza, ya ba shi approval, bai contacting ita ministan kuɗi wacce ita ce babban idansa akan harkar sha'anin kuɗi, banki ma ƙarƙashin ta ike. Ko da CBN ɗin nan dokar ƙasa ta ba su ikon su canja kuɗi ko su ƙara buga kuɗi, amma aƙalla a kasara za ka duba cewar za mu je zaɓe, za ka duba cewar yanzu wani lokaci muke ciki, canjin kuɗin wani alfanu zai kawo, sai ka kira minista, at least ku zo a council a yi discussion wannan, saboda abu ne mai mahimmanci ga rayuwar ƙasa wannan al'amarin, saboda ka taɓa yin sa a rayuwarka a matsayin tsohon shugaban ƙasa na soja, wanda har a gobe ko mutanen da suna faɗa ba za su yafe wa Buhari ba, saboda shi ya karya su, ya karya iyayensu, wasu na cewa ya karya kakanninsu ma, sakamakon wannan harkar canjin kuɗi. Na farko ba a ba da lokaci isasshe ba a duba an kalli cewar mutanen kowane yanki na ƙasar nan suna da bankunan da za su iya zuwa su kai kuɗaɗen nan nasu karɓa. Yanzu tsakanin da Allah, ni da kai zan fito daga arewa, local government nawa ka sani da babu banki a local government? Suna da yawa. Akwai local government da ba ma banki a local government din kwata-kwata. Akwai local government din da akwai banki kwaya ɗaya, akwai ƙauyuka da garuruwa da yawa ƙarƙashin wannan local government, kuma wani lokacin ma a sati ba su samu network na kwana ɗaya ba ko na awoyi ba, wanda aikin bankin gaba ɗaya sai da wannan internet services din sannan za ka iya tafiyar da ayyukan bankunan da ake da sauransu. Duk ba ka duba wannan abubuwan ba, ka zo ka ce ka ba mutum nan approval. Minista ta fito tana cewa a'a ita ba ta wannan alamun ba, ya fito ce a'a shi ya gaya masa ya ba shi approval. Ba zaɓe ka shugabanci don ka zama mai kama karya kawai kai abin da ka ga dama ka ce kai yi wa mutane shi ba. Ya kamata a nemi shawarar 'yan ƙasa, a tambayi 'yan ƙasa a ji za a yi wani abin. Yanzu misali in ka ga jawaban da muka yi akan adadin bankuna a Najeriya da arewa gaba ɗaya branches ɗin namu muka fi kowa yawa, amma gaba ɗaya ba mu da 30% na bankin industry. To ta yaya za a yi mutane a cikin wannan kwanakin su kai wannan kuɗin banki? Ɗaya kenan. Na biyunsu duk kamfanin da MFL nema su zo su yi mar wannan aikin su canja kuɗin Najeriya, gaya musu kai ba wanda zai iya wannan aikin a ɗan wannan tsakanin ya canja. Na farko sai an yi dodon kuɗin. Ka san dodo kamar hoton an ɗauka ba za a je a wanke shi ba, to ai sai an yi wannan abin. Suka ce ba wanda zai iya yin wannan abin, sannan ya gama wanke dodon nan ya zo ya printin kuɗi a kai, ya printin kuɗi adadi kaza a yadda girman ƙasar Najeriya take, ya producing kuɗi adadi kaza a wannan lokaci. Suka ce ba wanda zai iya haka a duniya. Duk manyan kamfanukan da America da France da Germany ba inda bai je ba, suka ce ba zai yiwu ba. Shine a ƙarshe sai ya zo da wannan tsarin cewar a canja musu kala kurin a yi musu bula.
tunda ya rasa yadda zai. Mu da muke 'yan ƙasa a ƙasa duk mun san wannan abin, so da kana tabbatar shugaba Buhari ma ya san wannan abin, amma ka bar abin ya ci gaba a haka. Sannan yanzu ya zo da wannan sabon tsarin wai zo ci wai mutum wai ba zai cire sama da naira 100,000 da ATM card ɗinsa ba a rana. To da farko ba yadda za a yi wannan policy ɗin ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. So in ka kalli rayuwar mutane, yanzu misali ne, ba zuwa kasuwa nake yi cefane ba, zan tura je a yi cefane. Yaron da yake cefane nan ATM ne a hannun zai je ya cefane ko ya shopping ɗin kayan abincin gidana da sauransu. Ba yadda za a kace da ni 100,000 ta ishe ni shopping ɗin sati na kayan rayuwata, na abubuwan rayuwata da ma'amalata ba zai yiwu ba. Sannan a kundin tsarin mulkin ƙasar nan babu inda aka ba wani ɗan ƙasa iko ya takaice wa mutane da za su yi amfani da arzikinsu. Babu a kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Dan yana CBN gwamna bai isa ba shi da kuma iko da hurumi da zai ce zai takaita min yadda zan yi amfani da dukiyata ba. Babu, dukiyata ce, so da ka sai da na ga daman sarrafa dukiyata. In ya ce wannan abin yana yi ne saboda wai rage kuɗaɗe da suke nan, lokacin da Emefiele tun 2017 Emefiele yake buga kuɗi a Najeriya ba tare da bin tsarin dokar buga kuɗi a ƙasa ba. Tun 2017 yake buga kuɗi su je su yi overhead na aiki ga gwamnati, a yi salary, a yi wanda kowa ya san duk lokacin da wata ƙasa take buga kuɗaɗe ba bisa tsari ba, to dole za a samu wannan abu da ake kira inflation. Inflation wato a Hausa mu ce kamar hauhawar farashin kayayyaki. Masana tattalin arziki sun gaya mana haka, kuma mun yarda cewa hakan yake. So da aka kaga duk wayannan matsalolin shi ya kirkiro su. Yanzu gwamnati ta zo ƙarshe, yana ƙirarin shi ya rubuta resignation ɗinsa kwanaki kaɗan kan Buhari ya tafi zai tafiyarsa, ya gama rusa ƙasar, ya ruguje ta. Yanzu bari tambaye ka, tsakani da Allah, mutumin da ya zo yake cewa ya kashe tiriliyan 5 wai wajen bawa 'yan ƙasa tallafi akan harkar kasuwanci da rayuwarsu, ina rekod na wannan tiriliyan 5 da aka kashe? Yana ina rekod din? A fito a nuna 'yan ƙasa ga wa'anda aka ba wa'annan tallafi. Tun daga gwamnati ba za ta ɗau kuɗi ta tsaya kan hanya kawai tana ba mutane kuɗi haka kashi ba. Dole akwai rekod, akwai procedure, tsari da aka ba, aka kai level da ake ba mutanen kuɗaɗe. Ba a taɓa samun mutumin da iraina mutanen ƙasar nan, ya ha'inci ƙasar, ya cuci ƙasar irin abin da wannan mutumin ya mafile. Kada Allah ya kawo wani mutumin da zai kwatanta abin da ya nan gaba a rayuwar Najeriya. Na'am. To a ina ganin lokaci a daidai wannan gaba din zamu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo hutu sai kuma shirin ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da shirin ya kwararo bayanai tare da shi bakon nawa wato NASTURA ASHIRU Sharif wanda yake dan gwagwarmaya ne mai son ganin cewa an kawo adalci da kuma gaskiya a kasar nan. A daidai wannan lokaci zamu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma zamu bude muku layi don bayyana naku ra'ayin. A yanzu sai mu ce a dakace mu. Ga Kaftan TV na Hausa. Kaftan TV na Hausa. Mata maza duka sai ku kamo. Ga Kaftan TV na Hausa. Tsofaffi sai ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Har da matasa duk ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Yan mata sai ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Yara ƙanana duk ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Mu shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilmar nishaɗi wa al'umma mu suke
yabawa. Kaftan TV na Hausa ga mu nan mu fito ku kamo, fadakar ilimin nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa ga mu nan mu fito ku kamo, fadakar ilimin nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Ga mu nan mu fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa. Ga Kaftan TV na Hausa. Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa ga mu nan mu fito ku kamo, fadakar ilimin nishadarwa al'umma mu suke yabawa. Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Fadakar ilimar nishadarwa ayyukan mu suke a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Mu kware a fage na aikin mu ake kallo a kullum. Ga Kaftan TV na Hausa. Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa. Ga Kaftan TV na Hausa. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka kunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka kunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka kunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka kunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da karfinta domin gamsar da to madalla masu kallon barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, wanda ga lambar wayar na aka kwatar talabijin ɗin ku kuna iya kiran shi wato cikin shirin kai tsaye don bayyana na ku ra'ayoyin da akan abin da muke tattauna tare da fatan ka kira za a takaita, amma kafin mu fara daukan kirayen ku bari mu yi wani ƙarin haske dangane da abin da muke tattauna. To ranka da gare ka. To da ƙarshe abin da nake da kira ga mutanenmu na arewacin Najeriya musamman matasanmu shine abu guda biyu. Na farko, kada wato bacin rai ya sa mutane su yarda su ta su zaɓe. Saboda tunanin cewa mun yi zaɓe a baya mun yi hasashen za mu samu wasu al'amura na sauƙin rayuwa da ci gaban ƙasa da tsaro da sauransu, kuma abun ba sami da ake bukata ba, mutane sai ba su yi zaɓe ba. Wannan yana da hatsari. So da idan baka fito kayi zaben ba kuma to za ka wayi gari a zaɓa maka abin da ya wuce ya fi wanda ka zaɓo ɗin lalacewa, ko ka bar wa gwamnati ta zama ta 'yan tamore mutane da sai abin da suke so. So da ina roƙon mutane mu haƙura mu sake fitowa mu je mu zaɓe, amma mu roƙi Allah ka taimake mu a cikin zaɓin da za mu yi. Ka zaɓa mana shugabanni masu adalci na gari waɗanda za su ji tsoronka a wajen tafiyar da al'amuransu yadda za su tafiyar da mu 'yan ƙasa. Na biyunsu, ina kira ga matasanmu kar su bari a amfani da su wajen yin banga siyasa. A ba su ɗan kuɗin da bai kai ya kawo ba, a ba su ƙwaya, a jirkita ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu su je su yi banga, su cutar da 'yan uwansu da maƙotansu da 'yan uwansu talakawa. Su kula su gani fa manyan 'yan jam'iyyun nan, manyan shugabannin na siyasa, a wani mataki fa hankalinsu ɗaya, bakinsu ɗaya, fahimtarsu ɗaya. So da kar ku yadda ku a yi amfani da ku tada hankalin 'yan uwanku, ko ku zub da jinin 'yan uwanku, ko ku ƙona dukiyar wani 'yan uwanku. Ƙasan nan akwai tsari. Ko zaɓe aka yi aka ce an yi wani abu, akwai yanda ake bi a nemi wato maslaha al'amura. So da kira na ga matasanmu, don Allah kar ku yadda wani mutum ya amfani da ku ya ba ku kwaya da makami ku yi ta'adda da banga ta siyasa. Wannan shine kirana na ƙarshe ga. To alhamdulillah za mu fara daukan kiraye masu kallon mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Amu alaikum salam. Mai gida muna lafiya? To lafiya kalau da wake bisa lafiya kuma daga ina? Wallahi kana magana da Lawal Muhammad mai unguwa Solawa kusa da gidan Alhaji Lawal Bakiwa. To na'am, barka da shigo. Na'am. Ina ma babban bako gaisuwa da jinjina, wannan abu da suke Allah biya su, Allah biya su, Allah biya su. Amin. Amin ya Allah. Suna wayar da mutane da kai. Amma ina so dan ƙara wani kira gare su, Allah su rika dan samun gidajen rediyo kanana haka. Rika dan saurara suna dan bayanin da suke kamar na, saboda kaga nan yanzu in mutum ba kuɗi gare ba yawanci bai yanda zai kawo irin ku haka. Amma gidan rediyo haka irin ishawa haka irin naku da gidan rediyo ku. To nan ƙananan talakawa wanda suke bayanin dan su za su fahimta sosai. Za kuma su saurara. Amma wannan abu da suke Allah ya biya su, Allah ya biya su, wallahi muna godiya da wannan abu. To muna godiya. Wallahi dan suna taimaka mutane. To muna. Wannan mutumin da yake magana gwamnan babban banki, abin da yake gaskiya ne. Na. To muna godiya gashi ya kira kuma yana bayani ya samu matsalar sada. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, assalamu wa rahmatullah. To barka dai. Abdulfata da babban bako na ASHIRU yana muku barka da rana. To barkan ka dai. Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne Jasper a Kwantagora. Na'am. Alhamdulillah ina ji bayanan babban bako, ubangiji Allah saka mashi da alkhairi. Amin ya Allah. To sai dai abin cewa na nan babban bako ba zan ce duk wanda ya kawo gyara ya yi latti ba, amma kamar ga bayanin faɗakan magana da yake faɗi, to zan ce gaskiya ya yi latti, saboda yana da kyau kamar yadda suka ga gwamnoni na cin karen su ba babbaka, suka ga shugaban ƙasa na cin karen su ba babbaka, to su san ra'ayin kansu saɓanin wani bai sani ba. To yana da kyau tun kafin yau a ce sun hito sun yayata ma duniya abin da ake ciki da cin amanar da ake wa mutane. Suna faɗa maka gaskiya ne ga inda hakkin koji da ya kamata ku bi, ba wai an ce ka je ka tada hankalin wani ba. A tun da su Allah ya ɗora
kamata a ce zuwa da faɗaɗawa da suka yi tasinan akan shuka matalakawa da aka yi to saboda haka zan ce ya yi latti amma tun abu ne na alkhairi to ko yanzu zan ce bai makara ba amma ina so to ya zan ba dare ba rana su gaba da waɗanda ayyuka don saboda za su kyauta ma al'umma duk da ka san mutane na da taurin kai da shi yasa ake son ba magana ɗaya ta rana guda ce za ta fahimtar da su ba idan an yi ga kawai yadda labarai a koma aka yi nan to za a fahimci me ake ne amma kamar da suka yi shirin ga kaga yanzu yau na ji wanga bayani na shi misali to a ƙarshe yanzu sai kai ƙara sati kuma mu je shi ba kaga abin da ya faɗa maka ma ya sauka to ya kamata tun da ƙungiya ne nasu a ce ya rabu ya yi reshe ana faɗakar da al'umma abin da suke faruwa maganar ma da yake kawo cewa wai wane mutum ɗaya a cikin gwamnatin Muhammadu Buhari ya cuci mutane to ina so da sura ashira dan tuna a gwamnatin Muhammadu Buhari wallahi tun daga farkon da ƙarshe wallahi babu wanda bai cuci al'umma ba subhana tunda especially ma ka ɗauka duk wanda ya ci zaɓe ya shiga rigar Muhammadu Buhari to amma shi mai rigar ma da ya kone sai ya yi kan ma ka hange shi duk wanda ya zo ya yi sai kaga ba za mu ajiyar mutum da ya zama macuci ba duk da ba ɗaya sun zaɓe mu ina muku ba ta alkhairi wani ji Allah ta shi kula da to muna godiya to na gode kwarai Alhaji abinda nake so ka fahimta shine wannan faɗakarwa ba tun yau muke yin ta ba tun ma Buhari bai zama shugaban ƙasa ba kowa ya san muryar mu a tsaye take kullum amma duk dan adam yana da wato iyaka Allah ya ci dan adam da yana da wato gajiyawa da rauni na dan adam yayin da kai abu kaga yanzu abin takaicin shine yanzu duk kira-kiran da muke talaka ya zo ya fara sai da katin ƙuri'a tun ba a je zaɓe ba to ya kake zaton zan jini a zuciyata gaskiya da duk ƙoƙarin da nake yi da abin da nake da ni da wanda suke taimaka wanda ka faɗa ma tun farkon zancen tun farko na gaya maka kuma a jihohin nan ba jihohin da ba mu samu matsala irin wannan ba kuma kowace jiha ina ƙungiyar nan tamu tana da rassa a jihohi har a wasu local governments da yawa muna da rassa kuma gwargwadon iko suna yin maganganu yanzu ko a wannan satin kaga yaran mu sun yi taro ɗaliban bangaren ɗaliban mu sun magana game da yadda gwamnati take so da sai da ilimi harka ilimi sun yi taro a Kano sun yi maganganu kuma to ba zai yiwu kullum kana ta magana ko mutane sun kasan abin da ya kamata ba dole za ka dinga jin abin da ba daɗi amma za mu ci gaba da sannan maganar shi da na gaya maka shi barnar da tasa kusan ta shafe ta ragowar mutane ne saboda shi tattalin arziki ya ruguza to rusa tattalin arziki abubuwan da suke ƙarshen tattalin arzikin suna da yawan gaske kuma ya shafi kowane ɗan ƙasa wannan yanzu wanda ya cutar da harkar noma manoma ya cutar da wasu mutane wanda ya cutar da harkar lafiya yana da amma shi wannan gaba ɗaya duk waɗannan guraren sun cuci a ƙarƙashin sa shine abin da nake nufi da cewar yayi barna mummuna na'am to masha Allah assalamu alaikum warahmatullah na'am assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh da muke tare kuma daga ina na'am na gudunmawar ka a cikin shirin to mun rasa wancan kira na'am assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh to barka dai da muke tare kuma daga ina ya fama kai sai kana magana da Alhaji Suleiman daga garin biyu to barka da mutanen jihar Borno ya fama ina babban bako barka da zuwa to yana amsa ina gudunmawar ka a cikin shirin masu fatan alheri wato na kira ku ne in muku godiya da irin kokarin da kuke yi muna godiya Allah ubangiji ya jagora ina bibiyan ku kwarai da gaske na gode kwarai a tashi lafiya na'am to muna godiya assalamu alaikum warahmatullah to akaram kallah da wa muke tare kuma daga yana sai ka daga muryanka don ba muna jin muryan naka can ƙasa ne to sai dai har yanzu ba ma jin ka gaskiya muna magana da Hamisu Aba karamar hukumar Shirin karamar kuma Zaria to mutanen jihar Kaduna ina gudunmawar ka cikin shirin na'am kuma ina son ƙara kira ga 'yan uwanmu talakawa wanda ba sa jin shawarwari da kiraye-kiraye da ake mana a gwamnatance a yanzu haka a karamar hukumar Zaria gundumar Wuciciri a gabana ana karban wannan katin zaɓe ana saidawa kuma talakawa ne kamar yadda ya gaya ana ba da 500-700
wani ma ba a ba shi ko kwandala za a ce ya bayar a matsayin za a yi mashi wasu alƙawura za a kai a wani gudunmuwa da wani tsari kamfani a gwamnati musamman na APC da haka ake rubutan wasu. Mu muna wayar da jama'a hankali a kai wannan ba da wannan katin zaɓe kamfar kayi siyasa ne ko ka kai da yan kuma alhalin yanzu yadda mu a karamar kuma Zaria abu ne mu har yanzu ba mu da cikakken tsaro wanda za mu kwanta mu bari a gidajenmu wallahi ko a wannan satin da ya fita yan kitabu sun zo sun kada ma wasu bayan Allah shanu an dogara da Allah kun dogara da wannan kiwo to dan girma Allah mu da muke son mu kawo ci gaba da zama lafiya kada katin afiyar ina son zama lafiya a gare ka a matsayin mu da talakawa ina mu ga baki ɗaya Najeriya fatan alheri to muna godiya shi kuma wannan babban bako ubangiji Allah ya kara jagoranci amin ya Allah wayan mana da hankali da yake a dangane da wannan shirye-shirye to muna godiya na'am assalamu alaikum rahmatullah to gashi wannan kira shi ma ya haɗu da waton tagarda na sadarwa a ga dai lambar waya na akwatin talabijin ɗinku wanda saura mana minti 10 wato shirin ya karkare wato inasa kuma yayi gaba na'am assalamu alaikum rahmatullah alaikum assalam ina wuni lafiya da wa muke tare kuma daga ina ina magana da maman Zainab ne daga Adamawa to maman Zainab daga Adamawa ina gudumawa rike wallahi ina muku fatan alkhairi ne kawai a tashi lafiya to ina dai ke baki sai da naki katin zaben ba ko ya Allah ba ya ɗaya daga ciki yawwa to karki sayar insha Allah na gode to muna godiya maman Zainab da fatan alkhairi assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam barka dai da wa muke tare kuma daga ina malam lawan mai rijiya daga lokoja karara to barka da shigowa ina gudunmawarka a cikin shirin to gudunmuwa na mai ina emergency Abdulfata to ina godiya kuma ina gaida babban bako shugaban samarin Najeriya yana amsawa Allah sa zama kuma shugaban da tibai to amin to wannan matsala a wannan shugabanci ba ni na kai shekara 70 da wani abu da haihuwa amma ban taɓa ganin matsala duk mulkin da an kai tun daga kan na gawan hakawa yanzu ban taɓa ganin mulki wanda an ka samu matsala irin wannan mulki ba subhana kuma duk abin da ake faɗa a kan mulkin Buhari to na tabbatar da ni na yi imani har ga Allah duk abin da mutum ya aikata duniya in ya je lahira Allah zai tambaye shi sai Allah ya tambayi ka irin yadda ya yi mana shugabanci domin a gaskiya talaka yana da matsala kuma irin gudunmuwa da talaka sun ka bayar a kan sun zaɓe shi a kan su samu tsaro da walwala rayuwa amma ba wanda an ka samu yanzu wannan abu mu muna jira muna nan mun adana kuri'a mu Allah ya kai mu ranar election amin ya Allah za mu fito mu zaɓe wanda zai cire mana kitse a wuta na'am to amin insha Allah to sai ku zaɓi wanda bai zai subuce a cikin wutar ba dai in ja subuce zai iya ƙara ɗauko muku ita na'am assalamu alaikum to a shi ma wannan kira ya samu wato matsala na sadarwa masu kallon mu za mu dauke wato kirayen ku kamar guda biyu kira da idan mun dauka guda biyu sai mu ba wa dawa ba kwanda mu ya wato ya talike dangane da su waɗanda kiraye wannan na san cewa har yanzu dai ana ta fama da matsala na sadarwa amma dai ga lambar wayar naka kwatan talabijin ku assalamu alaikum barka dai da wa muke tare kuma daga ina lafiya da wa muke tare kuma daga ina daga Gombe. To daga Gombe, me sunan malamin? Kuna tare da Alhassan Abubakar daga Gombe. To ina gudumawar ka Gombawa ɗiban fari? Alhassan. To Alhassan ina gudumawar ka? Gudumawa na shine ina so jama'a su dinga addu'a shugabanni.
to sai ka rage sauta kwa talabijin ɗinka domin kakan saurari kanka ne kamar yadda muke zato muke yi. Na'am. To muna godiya mutanen Gomba ɗiban fari tare da fatan zaka sake kiran mu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa kai ne kira na karshe, da wa muke tare kuma daga ina? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina? Kana magana da Usman Lawan ne. To ina gudunmawar ka a cikin shirin? Gudunmawa na kawan abinda babban bako ya fada. Muna marabce shi, muna mishi barka da zuwa, kuma yayi magana abinda mu matasa muna son mu ji. Yana amsawa. To abinda gudunmawa na dai gwamnati dai mu talaka kullum mun ce muna son canji har yanzu Allah bai ba mu ba. Muna roki yan uwa su hada da addu'a. Allah ya kawo mana wanda zai cece mu. Na'am. Domin ina daga jihar Borno, ni dan gudun hijira ne, har yanzu ina nan Maraba ne. To subhanallahi, to ubangiji Allah. Ina local government namu, ni dan askira uba ne. Na'am. Da yawa har yanzu ba wanda yake gurin. Gwaza da yawa sai dai local government ba mutane. Ba ma haka ne. Lalle dole ka ce. To ni a zuriya na kashe mutane kai 32. Subhanallahi. An kore mu. Subhanallahi. To mun canja har yanzu kuma dai ban samu biyan bukata ba. Muna sa kanmu addu'a Allah ya ba mu shugaban da zai taimaki talakawa. To muna godiya. Muna godiya, Allah kawo dauki. To ranka dai ka ji kirayen da mutane suka yi daga sassa daga ko ina fadin Najeriya, wanda kuma muna da sauran mintuna 3 yanzu, ko me zaka iya cewa? To kamar abin da kiran da zan yi a ƙarshe shine abin da wannan mai magana na biyu na ƙarshe ya faɗa, ya ce muna addu'a, mun sa kanmu cikin addu'a Allah ya kawo wanda zai mana. To abin da nake kira ga al'umma shine kamar yadda muka sa a ran mu cewa ni ina sha'awar dan takarawa ne, kai kana sha dan takarawa ne kai, to amma mu mai da abin gurin Allah. Ya zama to a cikin lokutan ibadunmu dukkaninmu mu dinga addu'a, ubangiji Allah ka kawo mana mafita. Amin ya Allah. Ka zaba mana waɗanda za su zama alheri ga ƙasar, za su zama alheri gare mu. So da haka koda ba waɗanda muke so din ba su ne alherin ba, to ubangiji Allah kai ka kawo mana wanda suke alherin. Wannan cikin ikon ubangiji zai iya juya zukatan mutane su zaɓi mutanen, ya fitar da mutanen da su ne za zama alheri ga ƙasar. So da haka ni abu nake kira ga mutane shine kada mu dogara da dabarun mu, kada mu dogara da wayewar mu da iyawar mu. Yes, mun yadda wani mun ga irin abin da ya a baya, mun kalluwa ne, amma duk da haka mu fi mai da hankali wajen roƙon Allah, mu mayar da zaɓin wajen Allah, mu roƙi Allah shi ya fitar mana da wanda zai zama alheri, kuma idan ya bashi muna fatan ubangijin ya masa jagora, ya nuna masa gaskiya ya bashi ikon binta, ya nuna masa ƙarya ya bashi ikon gudunta, ya kuma azurta shi da wazirai masu amana da za su bashi shawara tsakani da Allah, ba 'yan fadanci ba. Sannan kuma ya gyara mana masu wanda aka danka amanar ƙasa a hannunsu, su ne ma'aikatan gwamnati, domin kaso 70 na lalacewar ƙasar a wuyansu yake. Ma'aikatan gwamnati su ne suke lalata shugabancin, su suke duk kulle-kullen da ake aita almundahanar, aita mashalo, a ƙara kuɗin kwangiloli, a ba da kwangilan ma a sace kuɗin, a ƙin aikin kuma ba a komai akai ba. Duk wannan ba zai yi ba sai ma'aikatan gwamnati suna nan. A kawo budget, a ƙara kuɗi a cikinsa, a ƙirƙiri gurin da ma babu shi, a sa shi, a sa kuɗi a kansa. To duk wannan idan aka gaya wa ubangiji Allah sai ka shugaban da za su tsaya su riƙe amana, to dole na ƙasan su masu gyara su riƙe amana. Fatan mu kenan ubangiji Allah ya kawo mana taimako daga gurin shi. To muna godiya ranka da amsa wannan gayyata naka, a gayyatar mu da kai, muna godiya sosai, a ta da fatan za a koma gida lafiya. Masu kallon mu duka a nan muka kawo ga da sa'aya a cikin shirin namu na yau, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdulfata Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa na musamman wato NASTURA ASHIRU Sharif, sai kuma wani satin idan mai kowa mai komi ya kai mu za ku ga mu dauki da wani sabon shirin, tare da fatan zamu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.